Na taɓa soyayya da Fati Muhammad, har maganar aure ya taɓa higa tsakaninmu, cewar fitaccen jarumi Lawan Ahmad mai shirya fim ɗin Izzarsu. Shahararren jarumin Kannywood Lawan Ahmad ya bayyana cewa ya taɓa soyayya da tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood wato Fati Muhammad a shekarun baya da suka gabata. Lawan ya ce a wancan lokacin har magana ta yi ƙarfi tsakaninmu domin manya sun higa lamarin, ana ta maganar aure. Sai dai kuma jarumin ya bayyana cewa ana tsaka da wannan maganar aure ne sai maganar ta wargaje domin Allah bai za su zama mata da miji ba, ya kuma ce tun bayan ita bai ƙara soyayya da wata 'yar fim ba. Jarumin ya bayyana hakan ne yayin da yake amsa wata tambaya da aka yi masa a wata hira a hirin daga bakin mai ita na BBC Hausa. BBC ta tambaye ne kan ko ya taɓa soyayya da wata a masana'antar Kannywood, sai ya ce mun taɓa soyayya da Fati Muhammad wacce har maganar aure ma ta ɗan shiga tsakaninmu da ita, to amma da yake ka san komai nufi ne na Ubangiji, a wancan lokacin Allah bai yi ba, shi kenan ita ce kaɗai muka yi soyayya da ita, amma daga ita gaskiya ban ƙara soyayya da wata 'yar fim ba. To fa kun ji dai abin da ke fitowa daga bakin jarumin naku wato Lawan Ahmad Izzarsu, inda muke fatan za ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar laikin domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Bayan kun danna mana alamar laikin sai ku danna jar alamar nan ta subscribe domin ka zamo ɗaya daga cikin mabiyan wannan tatawa mai suna Arewa Home a kowane lokaci. Mun gode.